أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a masu bibiyar karatuttukan mu barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Yau ma muna dauke da zababbin zantuka na daga ma'asumai alaihi wassalatu wassalam. A yau ma muna dauke da hadisi na Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, yake yi mana nasiha akan gyaran halaye. Imam Ali yake cewa la takun mimman yarjul akhirah bi ghairi al-amali. Kada ka kasance cikin wanda yake fatan ranar lahira ba tare da yayi aiki ba. Ma'ana, idan mutum yana fatan ya samu sakamako mai kyau a ranar lahira, to wajibi ne yayi aiki da ya cancanci ya samu wannan sakamakon. Sannan yake cewa yuhibbu salihin wala ya'malu amalin. Mutum ya kasance yana son bayin Allah amma baya yin aiki na bayin Allah. Kamar Imam Ali yana so ya jawo hankulan kowanne daga cikin mutane ya kasance yana son bayin Allah na gargari, amma kuma ba kowa bane ba yake yin aiki na bayin Allah na gargari. Sannan a cikin nasiha shi yake cewa wa yubghidul mudhnibina wa huwa ahadi. Sannan kuma a ɗabi'a ta ɗan adam yana ƙin masu aikata sabo, amma kuma a gefe guda shi kuma yana cikin waɗanda suke aikata wannan sabon. Sannan yake cewa yukhalifu ala ghairihi bi adna min dhanbihi. Sannan ɗan adam ya kasance yana saba ma wani shi idan ya aikata ba daidai ba, alhali wannan ba daidan ba da wannan ya aikata ƙaramin aiki ne daga cikin aikin shi wanda yake ganin yayi ba daidai din. Ma'ana cewa shi yana aikata aikin laifi wanda ya fi wannan. Sannan kuma yake cewa wa yarju li nafsihi bi akthar min amalihi. Sannan ya kasance yana fata a gare shi ya samu wani abun alkhairi, abin da ya fi aikin da ya aikata. Bi ma'ana cewa mutum ya aikata abu ɗan kaɗan amma kuma yana fata ya samu sakamako fiye da abin da ya aikata. Yaqsuru idza amila. Idan zai aiki sai ya aiki ɗan kaɗan, ma'ana bai yin aiki da yawa, ayyukan shi kaɗan ne. Wa yubalik idza sa'ala. Sannan kuma idan ya tashi roƙo ko idan ya tashi nema, yana wuce haddi, yana wuce iyaka, yana nema da yawa. Fa huwa bil qawli mudillu. Shi a cikin magana shi yana yawaitawa, yana tsawaitawa, yana yi da yawa. Wa min al'amali muqillun. Amma kuma idan ya tashi aikatawa baya yi da yawa, sai yi dan kaɗan. Wannan nasiha ce da Imam Ali yake so ya jawo hankulan mu gyara ɗabi'unmu. Ma'ana cewa idan za mu yi aiki da yawa ta yadda sai mu fata mu samu sakamako mai kyau. Sannan idan mun ga wani ya aikata wani abu ba daidai ba, mu yi ƙoƙari mu gyara mishi, ba mu rika zargin shi ba akan ya aikata wannan abu. Ta yadda kila mu ma an muka duba a cikin kawukanmu, akwai abubuwan da mu ma muna aikatawa sun fi muni akan abin da shi wannan ya aikata. Sannan kuma dukkanin aiki mai kyau dan adam a ɗabi'atan yana son wannan, sannan yana son mutumin da yake aikata ayyukan alkhairi, ta yanda mu ma mun tashi sai mu aikata kwatankwacin abin da su ma suka aikata. Da fatan Allah ya sanya mu cikin bayinsa na gargari, kuma ya sanya mu cikin masu yin aiki saboda Allah madaukakin sarki. Wassalamu alaikum warahmatullahi حتى الفجر أذكر الله أصلي وأدعي